mu je sai mu je mun fita zuwa dai haka ne sharan ne sai da mu zahiri sai da mu sarki na doba to Allah ka kare mu yaki ne za mu je na san tabo mai kai shi Allah zai taimake ka wannan dalili ne fa komai ka bi shi daidai haka wazani inda mu za a je zuwa dai ka san mu aiki ne haka ne wallahi ni na rantse dole ka karbi Allah idan ba kai gardama jahannama ga ta nan mun san cewa idan kai ka zo aiki kake sarki idan ka leko kowa gudu yake wallahi mu mai shaida sarki zuwa kake wallahi mu mai shaida sarki zuwa kake sharan ne idan ka zo ana ta yin harkar ku ta kanku wani su siyo katantan wa sarki buge dai sharan ne za a yi tsari ne ba warke tsari na an kare gane sarki dole ne su gane zancen ka ne warki sai a je a yi wa bawan ka ne sharan ne sarki ka ba su labarin rayuwarka ne ni dai ba zan bari ka zo gurin zamana ba zai za ka yi wargi gare ni ba sharan ne yana magarewa zance ne idan ya zo mu sai mun fada domin muna nan muna yin harkar mu sharalle Allah ya samu dace.